Wannan ne juyin mulki na biyar a ƙasar Nijar, sai dai wannan ya sha bamban da na baya. Ga dalili, kamar wasa, labarai suka fito cewa masu gadi sun yi garkuwa da mai gida tun safiya, sun kulle gida na ciki ba fita na waje ba shiga. Zuwa yamma labari ya bayyana cewa masu gadi sun haye kujeran masu gida. 'Yan ƙasan da suka zaɓi Bazoum suka ce sam ba da su ba aure da kakin soja. A lokacin an fara zargin Faransa da hannu a kai, ganin yadda Bazoum ya mai da hankali wajen nuna wa Faransa yatsa, abinda ba a saba gani shugabannin Nijar na yi ba. Bayan kwanaki sai labari ya fara canzawa. 'Yan kaki suka ce ceto ƙasa za su yi, sun ga an daɗe ana cutawa Nijar don haka sojoji ne suka iya nuna yatsa a ji tsoro ba mai farar shadda ba. A ganin sojojin ƙasar Rasha ta fi gwabi-gwabi akan Faransa, don haka can ne alƙiblar bauta zai koma. Nan kuma 'yan ƙasar Nijar suka koma tafi da sambarka, aka koma zanga-zangar Allah wadaran jar fatan mulkin mallaka. Ana cashewar murna kenan sai ga sanarwar kungiyar sai da yawo da faransanci ECOWAS da yaren Ingila na cewa a faferan ba da su ba kitso da kwarkwata. Dama sojojin sun fara yi wa kasashen Afirka ta yamma dauke daidai, kuma hatta a kusa-kusa da Najeriya da ke zama uwar kowa Afirka, kasar Benin, Nijar da Kamar ne kadai suka rage a hannun masu babban riga. Gashi uban kasar Najeriya yanzu shine shugaban ECOWAS. Wannan yasa komai ya faɗa gani ake kalaman 'yan Najeriya ne. ECOWAS dai ta dage kan cewa ko yaran mai gida su mai da mai gida kujeransa ko ECOWAS ta nuna masa karfin tuwo a Nijar. A cewar masana masu kaunar Najeriya ta arewa da jamhuriyar Nijar, fada da Nijar tamkar fada da arewacin Najeriya ne, don kuwa tamkar hanta da jini ne. Mu arewacin Najeriya Nijar zaman kasa guda muke da juna, addini daya, al'adu daya, harshe daya, ana aure ana kasuwa tare. Kuma jihohin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano, Jigawa, Yobe da Borno duk sun haɗe da ƙasar Nijar. Hasali ma ɗaya muke a tarihi, Turawa ne suka maida mu awan igiya. Duniya kowace zai raba mu mun san ƙarya yake. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke. Cikin rashin sani, wasu 'yan Najeriya ta arewa na kallon afafata kawai. Haka Nijar wasu 'yan tazubar ke ganin ai komai ba komai. Mu a Najeriya an cire tallafi, talakawa na tangadi. A Nijar an saka takunkumi, talakawa na rangaji. Don mun hada an make mu zuwa guda, bari a ce an fara yaki. Akwai garuruwan Najeriya da hatta kasuwa da kuɗin Nijar ake cinta. A kullun akwai 'yan Nijar da ke zaman hira a Najeriya su koma gida Nijar da yammaci. Duk masu hankali a Najeriya ta arewa da Nijar na kiyayya da fada ko na 'yan banga ne bare na soja da bindiga. Idan ma akwai wata manufar dasa kiyayya tsakanin Najeriya da Nijar, ba za ta taba karbuwa ba gare mu. No go area ne, in ji Turawa. Fatan mu sojojin Nijar hankalinsu ya kai ruwan sanyi su gane cewa dama Nijar ta yi daidai da karin maganin Hausawa da ke cewa ya lafiyar kura. Sojoji ne suka kawo ƙarshen mulkin Jori Hamani a 1974. Nijar na nan lafiya. Sojoji suka karɓe wa Muhammadu Usmanu mulki a 1996. A nan ma an ci gaba da rayuwa. A 1999 sojoji ne suka kashe ɗan uwansu Ba'are mai nasara. Duk da haka Nijar ta ƙara miƙewa. Baba Tanja na zaman sa sojoji suka sauke shi a 2010, amma ya ce ta fi nono fari. Muhammadu Yusuf ne kawai ya zo ya kara gomansa cif ya mika wa Bazoum, duk da a lokacin da yawan 'yan Nijar gani suke cewa Bazoum ba abin da zai iya. Asali ma dan koren Turawa ne, sai gashi ya fara baiwa mara kunya. Sojoji suka ce bai iya ba. Mu dai a gidajen talakawa fatan mu biyu ne. Allah ya sa mu farka daga bacci, na biyu kuma Allah ya kara haɗe kawunan mu a Nijar da Najeriya. Hassan ne da Hussein mun ga lalle abu yayi kyau.